me shi ne ce me ya kawo misalin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma'ana kana gyara akida kenan akwai mas'aloli da shedan ke shiga ciki fa yana yi ma mutane illa ba duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ka salla da bin da zaka an fahimta to sai shaitan ya zo ya kara ma karfin zuciya kaman kana son ka yi wani gyara a cikin addini kana so ka gyara aqida to masu rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ai maganar sa haka kai tsaye ai ba za a je Madina don ziyarar manzon Allah ba alhazai sai dai a je don ziyarar masallacin Annabi sa'an nan daga baya a je a gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana ka san ma'anar wannan maganar ma'ana tun daga Makka ka hada fada tsakanin alhaji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ka ce ya kudurce kar ya je da niyyar zashi ziyarar manzo Allah da ziyarar masallaci za shi duk duniyar nan kuma duk inda ka tashi za ka je Madina ba yadda za a yi zuciyarka ta kauce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani abin da ya samu daraja wajen Madina kanta darajar wa ta samu masallacin darajar wa ya samu rawdan kanta darajar wa ta samu to sai ka ce a'a in za ka je da niyyar zuwa ziyarar masallacin Annabi baya yiwa kana tafiya kuma zuciyarka bata ce zaka gaje ka zarci manzo Allah ba ce ba manzo Allah zan je ni zan je ziyarar masallaci ne kana tafiya minti 30 awa da ba manzo Allah zan je saboda an ce maka in kai haka kai shirka ba haka bane ba kuma wanda yayi haka akan cewa ba daidai bane ba shirka yayi ba an ce kar yayi kaza yayi shine yayi sabo in ka tashi da safe zuwa yamma sabo nawa kake yi to me yasa duk abin da ya danganci manzo Allah sai ga ana daukar da zafi saboda duk yadda kai shedan yana so zai har cikin ibada shedan yana so ya zai ma illa ne an fahimta to shi yasa sai ga ba girman abin da ya danganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai maulidi bid'a ne ai shirka ai kaza duk wayannan maganganu da ake faɗa a'a ibn taymiyyah kansa sai da yace duk da cewa maulidi bid'a ne amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyar su da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin littafi na karanta daga baya littafin ne da ake yi sai aka cire wannan magana to su Halid Faqi imamu ma ansarus sunna na Madina suke da zafin sunna a Madina suka ce a'a ba haka nan bane an fahimta to duk bid'ar da ake yi a Kano sun kai guda nawa da yawa duk ba abin da ke tayar ma hankali shi bid'ar maulidi ka san abin da shedan ke nufi da wannan duk wata bid'a da ka sani a Kano ba ta tayar ma hankali shi masu yin maulidi an fahimta me yasa wannan yafi cin mara yake bata mara me yau ce to in ka ce aikin kuskure ne ce to amma sun ce suna son manzan Allah ne kai son manzan Allah kaza amma ai kaza har yazo ya kai yana ta maganganu da yawa kowa yanzu YouTube da Facebook da social media kowa ya zama malami ke da ku ai abincin maulidi ma shi da abincin Kirista duk ɗaya ne ba ku taba ji ba an kun fahimta da abin da to wata rana za a yi bayani sosai insha Allah